kwamiti na lafiya na wannan gida idan an amince a ji a binciki lafiyar mai girma gwamna Malam Adamu. Ka tabbatar cewa za su iya aiwatar da abin da muka umarce su. I gave each one of them 20 million naira. Za ka gaya mun inda kayan nan suke ko sai na sa an babballa ka. Za mu haɗa maka da naira miliyan 2 domin ka sha shiga da Kwana 90 Zango na 4 a tashar Arewa 24.